saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na ra'ayoyinku na CNT tare da ni Mujahid Ibrahim Usman. Cikin lokaci na kamar yadda kowa dai ya sani lokaci ne wanda yake ta'ammali da abubuwa kamar irin su kura, hazo da sauran abubuwa wanda sanyi yake kawo su. Wato kuma kana iya yin wanka da ruwan sanyi kenan? A ni gaskiya ba na iya yin wanka da ruwan sanyi dan ko a lokacin zafi ma ni ba na yin wanka da ruwan sanyi ba. Na fahimta kenan ba kullum kake wanka ba? A kullum na yin wanka akalla ma so. Baya samun damuwa. Idan da ruwan zafi kam ina yin wanka akalla so ko kuma sau ɗaya, ya danganta da yadda yanayin da na samu kaina na samu shi. ruwa ne domin da wannan sanyi gaskiya ba na iya amfani da in na fahimci ka kenan ba kullum kake wankan ba? a kullum nake wanka amma Allah da zuwa da nake ta jin ruwa ya fitar rigunan sanyi haka da abu na sanyi da abu to shi hanci da ake sa saboda ina da yasa da face mask amma ba na sa da sanyi haka sana Ibrahim Malik kama a cikin yanayi na hutu da alama ma kana tafiya to a cikin makasa ne ke aka san yanayi yanzu yanzu ka zo mutum kowa da cikin ni a kai da ka ba ni sanyi aka abin sun ya caca a shi ba sai ya raba wanda ya wanka kana yi wanka kullum? yes no ni kullum nake wanka su uku a rana da safe yi wanka da dare na dawo daga aikin yi wanka an zan fita bacci kuma yi wanka da wani ruwa kake amfani da a ruwan zafi mana kan san ya ba mai yawan sanyi da kake irin sallah asuba na sai kuma na fita kuwa a sosai ma kuwa duk da wannan sanyi ware ma kuwa ba ka samu ka dan mura a kasan an gwada shi akwai nasarar da mutum ya samu jin daɗi in ya fita sallar asuba saboda na sanyi ko in ce kuma ka shiga kasance mai ta'ammali da wuta wato shayi shi da ake jin sanyi nan kuwa yanzu da ke baka san ma'ana yi ba ok kasantuwar sanyi ya zo ke da yanayin shan shayi za ka ci mara ya ƙarfi da to ya ka kasancewa kana tare da wuta kuma cikin ɗimi kenan wanka ba da ake cewa wanka kana ban da ruwan sanyi ne ko na zafi kana iya fitowa cin asibahi kenan ko ka dai ka kan dole sai rana ta fito saboda sosai musamman kusa da gabin sun kuɗi kawo kan iya fita ko da kusa kayan sanyi ba shi haka ne abin? ok akwai ɗan ɗini bikin rake nan ba su kusa kayan sanyi ba kuma dama yakan kasancewa da sanyi musamman ana huturu ba a yi kullum ake wanka ba ko kina iya yi fiye ake wanka kullum da ruwan sanyi ke kuma da zafi wani yana in an bincika za ki wuce mai kullum sai ke wanka su ko su ɗan to yayin da sanyi yana damun ki ne da ke jin daɗin su kuma da ke fito da wuce da wasu kuma yana damun ki shin shirin namu na ra'ayoyinku na CNT don haka ni Mujahid Ibrahim Usman ke cewa sai mun sake haɗuwa.